Wata majiyar tsaro ta shaida wa BBC cewa tun kimanin kwanaki 10 da suka gabata aka tura wasu jami'an 'yan sanda 12 masu mukamin ASP daga jihar Borno zuwa jihar Zamfara don su gudanar da wani aiki na musamman. Amma kuma ana zargin 'yan bindiga sun sace su a kan hanya tsakanin jihohin Katsina da Zamfara. Majiyar tsaron ta ƙara da cewa ɗaya daga cikin jami'an 'yan sandan ya samu tserewa daga hannun 'yan bindigan kuma ya kai labarin abin da ya auku. Matar ɗaya daga cikin jami'an 'yan sandan da ake zargin an sace ta yi ƙarin bayani. A tsakanin Katsina da Zamfara ɗin ne ina ga wannan abin ya faru da su. Ran yaushe ake zargin abin ya auku? Ran Ladi ya faru. Ladin da ya wuce satin shi ne, kwanan su 10. To ya aka ki kasancewar ɗauke su akai? Kwana na 3 ban sani ba da na je bariki aka ce min an ɗauke tun da ran da suka tafi ran Ladin sun shiga hannun 'yan masu garkuwa ɗin. Shi kaɗai ne abin ya shafa ko kuwa da wasu? Da wasu su 7 ne, biyun kuma sun fita da masu 9 ne. To wasu na cewa sun kai su 12. To sauran sun gudu ne ai, shi ne suka gudu can suka kala ba suka buga headquarter cewa gashi nan fa an yi garkuwa da an tafi da wannan su ba san cewa ma garkuwa bane. Ai washe garin ne mai gidana din ya kira ya ce ai gashi nan suna hannu. To da ya bugo waya me kuka zanta? Magana ya mun ya ce to gashi nan sun shiga hannun masu garkuwa don Allah ya kokari a jinginar da gidan shi. An jinginar da gidan shi a kawo mishi ko da miliyan 1 ne a tura don Allah a yi sauri in ba ka ba za su samu matsala don Allah ya ce anan gaba fa baran sake jin muryar shi ba sai kashe min waya. Ran yaushe kenan kuka yi wannan magana? Ranar Larabar kasai 8 na dare. To ko an sami haɗa kuɗin? Bisa ba kuɗin da muka tattara mu dai muna niyyar tattarawan ne. To bayan nan kuma fa kin samu wasu bayanai na halin da suke ciki? Bai bugo waya ba sai dai wani ne a tsakanin 'yan sandan da yake sake bugo waya yake kirawa yake magana ya zancen kuɗin a haɗo fa. Su ma sun haɗo an ce musu a haɗa 800. To tun bayan nan fa? To gaskiya ban sake jin komai ba. To wani hali yanzu ku kuke ciki ku iyalansa? Ya muka iya ga mu dai ba bacci ba wannan muna nan da yara kullum muna addu'a Allah ya fitar mana su lafiya. To baya ga ke akwai matan sauran 'yan sandan da abin ya rutsa da su? Mu 8 ne, ɗayar matan da mun tara su ma kafin abin ya faru tara su. Mijinta din ma ya tafi yanzu haka ya bar yara. Yaran nan na ga sun kai 5 mata aifa. Suna nan a bariki aka bar su. Yanzu wani hali ake ciki kenan game da batun mazajen naku? Baba bari in ce maka ina da bayani ba mu dai gashi nan muna cikin takaici Allah zai fitar da su lafiya. Ni dai ai mana kokari don Allah ya sako mana su. Ga ƴaƴa ga komai ba wanda suka mallaki aikin kansu. Mu dai addu'an da muke Allah ya sa sako mana mazajen mu. Sai dai yayin da muka tuntuɓi rundunar 'yan sanda a jihar Borno, wani jami'inta ya ce kamata ya yi mu nemi ƙarin bayani daga wuraren da ake zargin abin ya auku. Amma kuma da muka tuntuɓi hukumomin 'yan sanda a jihohin Katsina da Zamfara, duk sun shaida mana cewa ba su da labarin sace jami'an 'yan sandan a yankunansu, ballantana su karar da wani abu game da haka. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.